tawa. Nagori me yaga? Nagori me yaga? Kai ma ka san rinto ne wannan Nagori. Wuri ya gwada. Nagori ka bari. Nagori. Ku ja ayi wa Rajesh kamar transfer ya maye gurbinsa. Shi dan rashawa ne fiye da tunaninka. Yalla bai, DSP Rudra ya zo. Kai? Ku yi ciki ku daga shi daga nan. Maza ku yi da cikin kuma na. Zan ci ganiyar mutum fa. Kona shi zuwa toka wannan makonar. Canjin guri. Yalla bai. Barka da zuwa yalla bai, mala balale. Ina fatan dai komai lafiya. Prithvi wato dan gaban goshin dan majalisar Dallari yana karban kuɗi daga hannun al'umma. Zo nan kai. Ka faɗa wa Prithvi idan yana son ya rayu ya daina wannan. To, yalla bai an daina. Mu tattauna. Kai fadam. Daga wannan. Amma ka lura da wani abu guda? Wato shi harafin ja yana da muhimmanci a rayuwa. Kamar yanzu ga kai, ja a jami'in ɗan sanda, ja a jama'a, sannan ni kuma gani, ja na jagora, jigon siyasa, sannan kuma ga abin da ya shafe mu dukanmu. Jalabi. Ai haka nan abin yake. Hello, na'am Sahir. Haba me na ihu kuma, zan zo nan ba da darewa ba, kin ji? Kai da waye, masoyiyar siri? To wannan yayi kaɗan. Yauwa, to ga wanda ya fi yawa nan, na masu iyali kenan. Yalla mai, kafin ka tafi. Kola su ɗaya ne. Shi ma kuɗinsa daban ne. Kaga? Wallahi irin wannan abin kamar wani ƙanina. Wasu lokutan ba, idan yana son bashi kuɗin kasha sai gana Tsaya. Gwara da ka zo, kalla abin da yake faruwa. Abin ya baka tsoro ko? Ma'aikacin gwamnati a fili yana karɓan cin hanci. Kalan shi kuma za ka yi, ka kama shi mana. Kai na ce ba zo nan. Yalla bai. Wani yallaɓai ka samu, ai sai ya koya maka hankali. An dakatar da kai na tsawon wata 6. A nawa ra'ayin cin hanci ya mafi kisan kai. Mutane na tsoron cutar jeji da mashasharan tsuntsaye. Amma wannan shine babban cuta. Rashawa, abinda mutane ya kamata su ji tsoro. Ni a tsorace nake. Me? Ba komi. Masu karban cin hanci kamata ya jefe su a bainar jama'a. Yadda sauran mutane za su san illar wannan abun. Gashi na bayana. Bacin ranki. Ba dole ba? Kai fa. Ai ni gaba ɗaya ma burgije nake. Me? Ina nufin ni ma kai na raina ya ɓaci. Ai dole ranka ya ɓaci. An kai iyaka. Komi yana da iyakarsa. Amma me yasa kake ta zufa? Saboda gaba ɗaya burgije nake wallahi. Me? Ina nufin AC na ne ya lalace. Shi yasa kika ga ina ta zufa. Ya burgije nake wallahi. Me? Ina nufin AC na ne ya lalace. Shi yasa kika ga ina ta zufa. Abin ne sai a hankali. Na gode. A sayar wannan karamin kwalin. Har na manta. Me a ciki ne? Ai faifan sirin fim din Singam ne yake cikin wannan kwalin. Kai fim mai kyau. Dole a same ka da irin wannan fim na fada da rashawa. Kai kan ba ruwanka da cin hanci. Gashi. Minti 1. Wancan ranar da ka sace mashin din nan. Sai an jima. Rudra, ni san ban ce mutumi na bai fyaɗe wa yarinyar nan ba. Yayi, amma yarinya fara, 'yar shekara 18. Gata da kyau kamar ita ta yi kanta. Ga sura malam, na gani na fada. Wani namiji ne zai iya gani ya kyale. Idan yarka tana da irin waɗannan abubuwa, za ka bari ya mata haka? Rudra! Kai! Rage sautinka! Kai! Tashi! Mike!
ɗauke shi ku tafi. Na sallame ku. Gobe. Kalli. Me? Rudra ya saki wancan ɗan ta'addan. Yalla bai wancan mutumin da ka saki ya fita. Kanwata fa ya samu yayi wa fyaɗe. Amma yalla bai ka bar shi ya tafi. To da ya zan yi? In ɗaure shi? Da na yaka ka san me zai faru? Da an yi min transfer. Amma ni ba wai na damu bane. Wani za a kawo nan wanda zai bi maganansu. Shi yasa nake bin abubuwa na da hikima. Da zai iya shigar da ku ƙara. Zai iya shigar da kanwarka ƙara a kotu sannan ya tabbatar wa kotu cewa lalle kanwarka karuwa ce. Sannan ya muku bita da kulli. To amma mu kenan ba za mu samu adalci ba. Za ku samu. Lalle za ku samu adalci. Ko dai ku samun ido. Ba kotu ba ce za ta yanke masa hukunci. Ba kotu ba. Ni ne na zan yanke masa. Me haka kuma? Kai to ai baya da za in bari wuta ta sake kama ni. A yalla bai kalli. Aboki wannan ne lokacin gwada bajintarka. Ka je ka tabbata wannan ce yan daba a gaban Sahel, ka gama da su, ka kace su. To mazaje, a wargaje. Kai. Ku rabi min da jarfire na ku jajen yan jagaliya. Ko kuma jan jinin ku ya gudana a duk wani layi da ke garin nan. Gabarce mu yalla bai. Yalla bai kuskure ne. Karfa mana asiri. Ka kalli bayanka. Ka juya. Abokina kai salona yan jagaliya na. Su suka razana waɗannan mutanen. Kenan wannan mutumin kuke ba da haƙuri? Kai? Kai yi mutum. Kenan zarafi na kake so ka ci a gaban sayar ko kuma gaga? To ni nan zan ci ma zarafi yau. Ni fa ina nufin zai karya ka. Yau wannan so kan san yau za a warware shi. Mace ne ga ta ita kadai ce mu kuma masoyanta biyu. Ita ga ta anan mu kuma ga muna kalan juna. A tarwatse in ya so a san wane ne gwaninta. To bige ni gani da ke. Kafin duk wani aiki na alheri yana da kyau ka fasa kwakwa. Ni ko na san wannan ba fasa shi da hannun dama ba? Ni ma nan zan iya shi. Kwakwa. Kawo min da yanzu. Za ka karya hannunka ba. Sashi ne. Kai. Yalla bai ana ta cutan jama'a akan fetur a can gidan mai na Govint abin yayi yawa. Cuta kamar ya. Yalla bai fetur din da suke bayarwa kadan suke bayarwa. A wani gidan mai ne? Na can wurin Govint. Kun ga wannan karan ba ne kamata a kawo ba. Ku je kotun anguwa. Yalla bai amma wata mata daga yankin mu ta yi musu magana shine suka rufe ta da duka sosai suka yi mata yalla bai ka gani. Ku yi maza ku kai ta asibiti mana. Waye da ke ta? Sunan shi Bije yalla bai. Ana nawa yalla bai? Lita daya. Ta kwagwar. Anan. Ba ma zaba roba yalla bai. Kai. Idan baka zuba mun mai anan ba. To lallai sai na tabbatar da cewa na cika ka da fetur sannan da ko a shana an kunna ma. Daga nan kuma ka san me zai iya faruwa ko ba haka ba. Ta yalla bai. Kai ne Bije? Yalla bai. Gashi yalla bai. Wannan lita ɗaya ne? Kai, wannan gidan man na Gori Subramanium ne. Kai babban kuskure da ka daga hannu kada ke ni. Kai, nan kuma ariyar DCP Rudra Aditya Devraj ne. Ka yi rafkeken kuskure da kada ki matar unguwata. Kai idan kana ga dalar kai dan sanda ne shine zaka dake shi. To wai da muka lama fa.
DC Firo da zai na ta dukan mu. A turo mutane. Mai girma na gori, an rufe gidan mai na wurin Gobind. Ga dukkan alama kana son wannan wakar da wani yare aka yi. Yaren Tamil, na dauki tsawon lokaci a garin Tamil na